Bidiyo na musamman ga masu kallon Indian Hausa Film a ko ina kake a duk inda kake wannan bidiyo ta kace kana sauke Indian Hausa Film a ko ina kake a duk inda kake. To wasu bu san yadda zaka ringa samun Indian Hausa Film da zarar an saka. Zaka nemi film akan YouTube ko kan Bitman ba zaka ringa samu ba. Kai tsaye tsarikan da zaka bi ka ringa samun Indian Hausa Film zaka yi dauka wannan number waya kai tsaye ka biyo mu daga nan zamu ma cikakken bayani game da tsarikan mu wanda idan ka shige shi zai baka damar samun kowane film kama da kamfanin Algaita, Yusuf Zaman Rukun Mega da Sultan. To kai tsaye zaka yi tuntuɓa da kan wannan number waya a ko ina kake a duk inda kake. Tsarikan mu suna aiki, zaka shiga wannan tsari shine zai baka damar samun kowane film da zarar an saka da ma dukkan wani film da kake da bukata zaka iya tuntuɓa da kan wannan number da muka ajiye ma akan screen ɗinka kamar haka. To musamman fina-finan mu da ake saki ranar Ladi, Laraba da ma dukkan wani film da kake da bukata ko fina-finan Hausa kake da bukata to kai tsaye zaka yi tuntuɓa da kan wannan number waya akan WhatsApp ko kan Telegram domin ka samu cikakken bayani game da wannan tsarikan da ake bayani a ko ina kake a duk inda kake tsarikan mu suna aiki. To idan yana farkon zuwan ka wannan channel kar ka manta ka yi subscribe ka yi like shine zai baka damar samun sababbin fina-finan mu da sabuwar sanarwar mu da mun saki na sababbin fina-finai da zarar an saka zaka samu sanarwa kai tsaye. To a biyo mu da kan wannan number waya da ke kan screen ɗinku kamar haka.